Baba Salaman wai yaushe za a fara? Yaushe za a fara aikin wutar nefar Mambila? Yaushe za a fara? Wai wuta ta nefar Mambila yaushe za a fara? Da fa za mu haura sai yawan gadara, ko da yaushe mu ne baya kan kome ka duba. Mambila hadero electric yaushe za mu taba? An sako da ruba mai kamar ukuba, yaushe za mu ganta da mu da 'ya'yanmu har mu huta. Al'ummar kudancin Najeriya sun jima da nasu, al'umma ta yammacin Najeriya sun jima da nasu. Babu kowa a cikin arewa a yau dare su. Yaushe za ku bamu? Kar ku yau dare mu. Zamanin shagari a 82 aka ce ku fara, kan ka ce ku kudi na aikin gaba mu naira. Masu kwantiragi suna saka mu kanki. Zamanin oba a sanja ta zana fari to an ka sake. Yaya za mu warke? Kudinmu za su wanke. Tunda sai ya kai wasu shekaru kafin na a kare. Yaushe za ku fara? Har ku zo